wannan abin da sayyidina ali radiyallahu anhu ya samu na nasara akan waɗannan khawarij, bal in ce al'ummar musulmi gaba ɗaya a lokacin, domin duk wani musulmi ya yi farin ciki da wannan nasarar da sayyidina ali ya samu, saboda kusan duk sahabbai sun san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin waɗannan mutane, ya kuma yi bishara wa waɗanda za su yaƙe su. Haka ne. To amma su khawarij wato wannan abin bai musu daɗi ba. Haka. Wato suna ganin wato suna da wani haƙƙi ko wani haƙƙi a kansu na su tabbatar da cewa wannan abu bai sake faruwa ba. Don haka sai aka samu wasu jama'a cikin suka taru suna ta tuno waɗanda aka kashe a Nahrawan. Haka. Da kashe su suna ta alhinin wato karbuwa da waɗannan mutanen, har suna ganin wato kamar su sun wato yi wasa har wancan sun riga su tafiya gidan gaskiya, su kuma suna jira. To a wannan tattaunawar ne aka kai ga maganar wato a ɗau fansa ko kuma a kawar wa al'ummar musulmi waɗanda suka dame ta. Ma'ana su yanzu khawarijawa kamar suna so su lissafa cewa sayyidina aliyu dan abi talib radiyallahu anhu da shi da sayyidina muawiya da waɗanda suka yi ittifaki akan a tsagaita wuta a yakin Siffin su ne waɗanda suka zama yanzu kamar annoba a cikin al'umma kenan, a'udhu billah. Sun zama annoba wanda ya kamata a kawar da su wa al'umma a samu a huta. Alfikirul khariji kenan. To wannan ne yasa suka yi ittifaki, aka samu mutum uku suka ba da ransu, wanda suka ɗau alkawarin cewa kowa zai nufi garin da ɗaya daga cikin waɗannan yake. Wani zai je Kufa inda sayyidina Ali radiyallahu anhu yake, wani zai tafi Sham Dimashq, Damascus inda sayyidina Muawiya yake da Amr ibn al-As, wani kuma zai tafi Yusra inda Amr ibn al-As yake, da shi yana gwamna a Misra lokacin. Aka kuma samu rana, aka yanke rana cewa ko ka riga ka isa to karkada wani mataki sai rana kaza kuma lokaci kaza. Aka sa ranar Juma'a lokacin sallah asuba, ya zama a lokacin za a aiwatar da wannan wato danyen aiki na kisan gilla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka Abdurrahman ibn Muljam shi ne ya dau wato bangaren Kufa kenan, shi ya dau wato nauyin kashe sayyidina Ali radiyallahu anhu. To shi ba majuse ne ko musulmi? Ba majuse bane. Saboda abin da yasa ne wannan tambayar, kaga kamar Abu Lu'lu'ata shi dama galibi ma abin da muka sani shine da ka ce Abu Lu'lu'ata karashinsa shine me? Almajusi. So shi ba majuse ne. So babu mamaki idan ya zama cewa ba majuse wato ya ɓoye wani hikid, wani gilli a cikin zuciyarsa game da musulmai ko jagororin musulmai kamar sayyidina Umar, ya ɗauki irin wannan matakin a kansa. Amma mutumin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a ce ya shirya irin wannan mugun tanadi ga halifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin azim jiddan. Wannan shi ne duk wato aqidar khawarijawa. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin kirki yanzu za su mai da shi ya koma shine ya fi kowa sharri a ban ƙasa. Mutumin banza kuma inda yana tare da su zai koma shine ya fi kowa kirki a duniya. Gaskiya ne. Wannan aqida ce ta khawarij. Allah ya raba mu da irin wannan afkar din, wanda kuma suka samu kansu a ciki, Allah ya raba su da ita. Amin ya rabb. Saboda haka sai suka nufi, kowa sai nufi garin da zai ji. Haka. Abdurrahman ibn Muljam ya tafi garin Kufa, na Sham ya tafi Sham, na Misra ya tafi Misra. Ranar Juma'a a wato 17 ga watan Ramadan, haka ita ce ranar da za a aiwatar da wannan aikin. 17 ga watan Ramadan. Subhanallah. Yanzu ranar al-yawmul juma'a sah? Ranar Juma'a, sannan watan Ramadan, sannan kuma da me lokacin sallah asuba. Jai, zan dawo mai taliki akan wannan.
saboda haka ya isa garin kafin wannan lokacin har ya je ya samu masu yan irin wannan afkar din nashi a cikin garin Kufa, ya je sauka a wajen su ya gabatar da kansa. to yana gunsu ne ma haka ya ga wata mata haka da ta burge shi, Ajib. haka sai Shi da ya zo kisa? sai nuna haka alamar kamar yana santa, ita ma kharijiya ce mai karfi. Tashin. saboda haka sai ta ce ita sadakinta shine kan sayyidina Ali, inda ya iya kasho mata sayyidina Ali to ya riga ya gama biyan sadaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. to anan sai ya nuna masa, ya ce ai abin da ya kawo shi kenan, ya taho ne don ya kashe sayyidina Ali. Saka anan sai ya samu wani dan taimako wanda yadda zai taimaka mai aje a yi wannan kisan da shi. Subhanallah. da ranar ta yi ya da samu takwabin shi ya sa mai dafi sosai, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. yadda in yi sara ko da asaran bai kashe ba, To wannan dafin dai ba zai kyale ba zai mutum ya kyale rayu ba. mutum. Saboda haka sai ya nufi masallaci, sai suka samu wani gu suka ɓoye a hanyar da sai na aliyu yake fitowa ya shiga masallaci. Saboda kaga sai na aliyu kusa yake da masallaci a darul imara, tun wanda aka gina tun lokacin sa'ad ibn abi waqqas, lokacin yana gwamnan Kufa a lokacin sayyidina Umar radiyallahu an. saboda kai suka samu gu sai suka buya, Suka fake. suna jiran fitowar sayyidina Ali. to ya kasance yakan fito haka yana tashin mutane sallah, a tashi a tafi sallah, a tashi a tafi sallah. Allahu akbar. to ya fito ne zai nufi masallacin, yana tashin mutane, sai ga Shi waɗannan mutanen sun fito. Muhammad ibn al-Hanafiya yake cewa ran da abin ya faru, ya ce yana nan idan shi biyu, ya ce domin kusan sun kwana a masallaci haka da wasu mutane suna sallah. Allahu shi dan sayyidina Ali, kanin sayyidina al-Hasan. kanin sayyidina al-Hasan ibn Ali yake cewa kuntu wallahi inni usalli tilka al-laylati allati dhurba fiha Ali fi al-masjid al-a'zam fi rijalin kathir min ahli Misr. sun kasance suna sallah, yusalluna qariban min as-sudda ma hum illa qiyamun wa ruku'un wa sujud wa ma yas'amuna min awwal al-layl ila akhirih. Ajib. ana wasu mutane da masallaci kawai zo su tare cikin dare a yi ta sallah, daga mai sallah sai mai sujjada sai mai ruku'u. dare dai gaba ɗaya ba sa kosawa, ibada kawai ake yi. yace to shi ma ranar yana tare da su ana wannan ibadar, ran da aka sar sayyidina Ali radiyallahu anhu. yace idh kharaja aliyun li salati al-ghada faja'ala yunadi ayyuha an-nas as-salata as-salah. yana kira ya ku mutane ku zo sallah, ku zo sallah. Allahu akbar. فما أدري أخرج من السدة فتكلم بهذه الكلمات أم لا فنظرت إلى بريق yana fitowa daga gidan yana assala yace sai na ga wato wani walƙiya wa sami'tu al-hukmu lillahi ya Ali la laka wala li ashabik. Inna lillahi. hukunci na Allah ne ya Ali, ba naka bane ba na kuma mutanen. Kaga tambarin su kenan. Sun saki tambarin su. Wannan shine mafi girman tambarin da aka gane su suka kashe shi. yace fara'aitu sayfan thumma ra'aitu thaniyan thumma sami'tu aliyan yaqul la yafutannakum ar-rajul. sai na ga takwabi, sai na ga an ƙara kai takwabi. sai na ji sai na Ali yana cewa kada mutumin nan ya kubuci, kada ku bar shi ya gudu. kada ya sha. ce wa shaddan nasu alaihi min kulli janib, mutane suka nan da aka kewaye. qala falam abrah hatta ukhidha ibn muljam wa udkhila ala Ali. yace ban dau lokaci ina tsaye a kun har sai da aka kamo shi aka shigar da shi gun sayyidina Ali. فدخلت في من دخل من الناس فسمعت عليا يقول النفس بالنفس إن أنا مت فاقتلوه كما قتلني وإن بقيت رأيت فيه رأي. الله أكبر. yace mun ka shiga tare da mutane kun sayyidina Ali, sai na ji cewa an-nafs bin nafs, wanda ya kashe rai a kashe shi. hukuncin Allah kenan. ce in na mutu ku kashe shi kamar yadda ya kashe ni, amma an ban mutu ba ku bari ni zan ga ra'ayin, wato zan ga abin da ya dace, ni zan ga matakin da ya kamata in dauka. haga har a wannan lokacin bai ce kawai ku kashe shi ba, ku kashe shi in dan samu sanyin zuciya kafin in rasu ba. la hawla wala quwwata illa an nafsu bin nafs, in na mutu ku kashe shi, amma in ban mutu ba ku kyale shi, ni zan duba na ga me dace mai, ma'ana ba kisa bane, zan ga me dace mai, zai zama wal juruha qisas.